الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاء وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة نعم كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا نعم نعم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا داد غوديا ما الله سبحانه وتعالى ود ا cikin falalarsa da rahamarsa ya saki hada mu a wannan farfajiya a wannan jami'a ta Abdul Mumini Diofo a nan babban birnin Niamey na jamhuriyar Niger domin gabatar da darasi da ya shafi addinin mu da kuma rayuwar mu kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar wannan darasi zamu yi shi a takeice ne kamar yanzu yadda aka isar mini cikowan wajen ba zai ba mu dama mu gabatar da cikakken darasi ba saboda yanayin da mutane suke ciki a wajen cunkoso yayi yawa akwai gudun kar rayuwar wani ta fada cikin wani hadari abinda nake kira ga ƴan uwana dalibai da sauran al'umma musamman matasa na wannan jami'a da kuma matasan mu na musulmai baki daya shine ku tsaya ku rike ilimi na addini da kyau ku yi karatun boko ku rike karatun boko ku fahimce shi domin inganta rayuwarku da kuma rayuwar al'ummarku ku rike karatun addini
karatun boko ba zai iya ma jagoranci zuwa ga alkairan duniya da lahira shi kadai ba face sai ka samu ilimin addini wanda zai ma jagora ilimin addini shine ginshikin rayuwar dan adam ku zam kwararru wajen neman ilimi ku zam kwararru jajurtattu wajen neman ilimi na zamani da kuma ilimin addini ilimin addini ya game rayuwar dan adam baki daya ilimin addini ya haska hanyar da dan adam zai bi tun daga nan rayuwarsa ta duniya har haduwarsa da Allah subhanahu wataala wanda zai gamu da Allah ya dace da rahmar Allah ku yi kokari ku zan matasa nagartattu ku yi kokari ku zan matasa masu riko da addini masu son addini ku zan matasa waɗanda suke tafiya akan turba na alkhairi wanda gobe ko jibi al'ummar su da su yi alfahari da su al'umma za su amfana da rayuwar su kar ku zan matasa waɗanda za ku bar baya da kura kar ku zan matasa wanda al'ummar ku za ta yi kuka da ku ko al'ummar ku ta cutu da ku ko kasar ku ta cutu da rayuwar ku ba za ku iya kubutar da kanku daga wannan mummunan dabi'ar ba dole sai kun yi karatun boko a bisa manufa ta alkhairi da kuma karatun addini domin shi zai fayyace maka rayuwarka karatun addini shine zai nuna maka waye ubangijinka waye halice ka waye kamata ka bauta ma waye kamata ka kadaita shi da bauta karatun addini shi zai nuna maka kimar iyayenka kimar mahaifanka shi zai nuna ma kimar rayuwarka karatun addini shi zai nuna maka kimar yan uwanka iyalanka iyayenka abokan rayuwarka karatun addini shi zai nuna maka hanyar da ya kamata ka bi kai nasara a rayuwar duniya ya kuma nuna maka hanyar da zaka bi kai nasara bayan komawanka zuwa ga Allah subhanahu wataala ina kira yan uwa masu albarka ku tsaya ku yi karatun addini ku fahimci karatun addini ku yi karatun boko za ku zama jarumai a cikin rayuwarku wanda iyayenku al'ummarku ƴaƴanku iyalanku shuwagabanninku addininku za su yi alfahari da ku nan gobe ina kira zuwa ga dalibai maza da mata a babi na nasiha ku kaurace ma zinace zinace zina yana daga cikin abin da yake hana al'umma ci gaba zina yana daga cikin abin da ke hana al'umma ci gaba zina yana daga cikin abin da ke dakushe albarkar rayuwa zina yakan tafiyar da albarkar al'umma Allah a cikin alqur'ani da ya tashi kira game da gargadi a game da al'amarin zina Allah sai ya ce kar ku kusanci zina ba sai ka karanta ba aranma kar ku kusanci zina wanda ya jefa rayuwarsa a harkar zina rayuwarsa bata albarka baya saka wani abu a gabansa kuma yayi nasara a waɗannan shekaru naku matasa majiya karfi duk wani abu da ake bukata na alkhairi kuna da dama ku yi shi kar ku ba da wannan dama ni'ima da Allah ya muku na shekaru na kuruciya na karfi karfin basira ku salwantar da shi kan abinda zai cutar da rayuwar duniyar ku ya cutar da rayuwar lahirin ku zinace zinace harkar maɗigo mace ta bi ƴar uwarta mace harkar luwadi namiji ya bi dan uwansa namiji ba abinda zai afkar da rayuwar ku in ba cikin musifa ba harkar zina harkar luwadi harkar maɗigo ba abinda zai haifar ma rayuwar ku idan ba sharri da cire albarkar rayuwa ba harkar zinace zinace harka na alfasha yana cire albarkar basira yana cire albarkar rayuwa yakan sa mutum ya gamu da matsaloli da fitintunu tun anan rayuwar duniya kafin haduwarsa da Allah subhanahu wataala ku tsaya ku zan mutane nagartattu wadda yau dinku za ta zama alkhairi gare ku yau dinku zai zama alkhairi ga addininku yau dinku zai zama alkhairi ga iyayenku yau dinku zai zama alkhairi wa kasarku da kuma al'ummarku kar ku zama wakilai na ciyar da addininku baya
kar ku zama wakilai na ciyar da kasar ku baya kar ku zama wakilai na ciyar da al'ummar ku baya kar ku mika hannayenku cikin duk abin da zai zama sharri ga rayuwar ku da rayuwar al'ummar ku ku ji tsoron Allah ku rike addini da kyau ku rike addini da kyau ku rike addini da kyau ku kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta ku kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta kadaita Allah da bauta shine manufar da tasa aka halicce ku shine manufa da tasa Allah ya ajiye ku a bayan kasa ku yi karatun ku na boko a cikin mutunci da tsafta ya mace baki da wani abu bayan addinin ki da zaki kiyaye kamar ki kiyaye mutuncin ki ki tsare mutuncin ki ki tsare mutuncin ki ki tsare mutuncin ki kar ki samu kanki daga cikin mata waɗanda basu san kimar kansu ba suke ba da kansu da mutuncin su domin wata bukatar rayuwar duniya ki zama mai mutunci ki zama mai kima yau ke yar wani ne gobe zaki zama matar wani jibi zaki zama uwar wani ki zama uwa ta gari ma ƴaƴanki ki zama uwa da ƴaƴanki za su yi alfahari da ke cewa wacce ita ce mamar su kar ki zama ballagaza wadda bata san kimar kanta ba bata san kimar addinin ta ba wadda bata san kimar iyayenta ba wadda bata san kimar ƴaƴanta ba ku ji tsoron Allah ku yi rayuwa rayuwa na mutunci ku yi rayuwa rayuwa na alkhairi ku yi rayuwa rayuwa na addini wannan karatun ku na boko idan kun rike addini zai zama ribar kafa gare ku a duniyar ku da lahirar ku ku yi kokari ku tsaya tsayuwan daka wajen tafiya ta alkhairi wajen tunani na alkhairi wajen aiwatar da alkhairi kamar yadda aka sanar da ni waɗannan su ne iya kalmomin da zamu ambata a wannan farfajiya saboda yadda wajen yake sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za a sanar da inda za a gabatar da darasi na gobe wanda zai zama insha Allah mun samu dama mun yi cikakken bayani ina roƙon ƴan uwa ina roƙon ƴan uwa kun gani ma yadda aka shigo da ni wannan wajen da kyar ina roƙon ƴan uwa don Allah a samu natsuwa don Allah a samu natsuwa kar wannan cunkoso ya zama sanadiyar cutuwan wani kar wannan cunkoso ya zama sanadiyar cutuwan wani ko cutuwar wata don Allah a samu natsuwa a fita a hankali a fita a cikin natsuwa don Allah a fita a cikin natsuwa don Allah a fita a cikin natsuwa waɗanda suke daga can sama su tsaya a inda suke har sai na kasa sun fita kafin su su sauko waɗanda suke sama su tsaya a inda suke har sai na kasa sun fita kafin su fito don Allah a kiyaye maza da mata mata ku zauna a inda kuke kar wata ta tashi ku zauna a inda kuke kar wata ta tashi har sai maza sun fita waɗanda suke sama don Allah ku zauna a inda kuke kar a samu matsala Allah ya muku albarka Allah ya muku albarka Allah ya maida kowa gida lafiya fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik